أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض جعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد ina ga yau muna 27 ga watan 11 2021 hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1443 shi kuma 22 ga watan 4. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana ranan darasinmu da muke yi a kowane ƙarshen wata saboda kula da lafiya, sannan kuma saboda musayar da za mu bi da gaɓoɓinmu ta yadda ba za mu wahala ba da ikon Allah maɗaukakin sarki. wadda haka Allah ya samu wanye lafiya. Yau abinda ya sawaga abinda za mu duba da ikon Allah maɗaukakin sarki don wancan darasin kowane amini na shi man ɗalladi ya zo ya karasar da shi saboda wasu uzururruka. Yau kuma za mu duba wani cuta yanzu ɗin ya baju sosai, shi ma yana yawan damun jama'a, shi ne amradul qalbi, heart disease kenan, ciwon zuciya. Gaskiya ciwon zuciya ciwo ne wacce ta yadu sosai yanzu a halin da ake ciki. Ga yaro karami yana kukan kirjinsa, yana kukan ciwon zuciya. To za mu duba wani dalilai ne suke sababa wa'annan cututtuka, sannan ya za mu kiyaye kanmu, mu kare kanmu daga irin wa'annan cututtuka masu tsananin gaske. Don ita zuciya, hadisai da dama sun nuna ita zuciya shine ma almaliku fi jasadi, shine sarki a cikin gangan jikin mutum, ma zuciyar nan gaba daya. Idan aka koma a likitancin ma aka duba za a samu zuciyar to ita ce kan gaba wajen gaɓoɓi na jikin mutum ɗin, su ne ma suke wanda suke kan gaba, shine wanda yake kan gaba. Don a cikin al'ada'ur ra'isiyya, gaɓoɓi da suke kan gaba su ne asalin ake gina kan mutum, gangan jikin mutum a kansa. Gaɓoɓi guda uku ne, sannan gaɓoɓi guda uku a cikinsu dukkansu babu wanda ya kai zuciya aiki a dukkansu. Gaɓoɓin nan shine hanta da zuciyar, sannan sai kwakwalwa. Sannan kowannensu suna da sinadarai, suna da tururin iska wanda ke ba su ƙarfin su aiwatar da abin da suke bukata. Sannan kowannensu, kowane tururi kuma da amfaninsa. Kamar shi hanta, akwai arruhu tab'iyatu, a jikin hanta take, ruhi na asali to shi yana cikin, a jikin hanta ne yake. Sannan akwai arruhul hayawiyatu, ruhi ne, tururi ne wanda ke tattara abubuwa sannan kuma ya tuttura jini a sassan jiki, shi kuma a cikin zuciya yake. Sannan sai ruhun nafasaniya, wato ruhi ne wanda yake shi kuma na annafasaniya ko alhayawaniyatu, shi kuma a ƙwaƙwalwa yake.
to kaga wa'annan gabobi guda uku su ne asalin gabobi da suke na kan jikin mutum. Idan ba manta ba mun taba karatu akan matsalar kwakwalwa, cuta da ke sauka akan kwakwalwa yana bin kowane sassan jiki. To ya kuwa da iko Allah ku sarki za mu duba akan harkan da ya danganci ita zuciyar da kanta. To ita zuciya malai suka ce abun da sake kiranta da alqalbu saboda yawan juyawanta, yawan motsawanta. Don a gabobin din gaba daya ba gabar da ta kai zuciya aiki. Don suka ce a yini zuciya na bugawa bugu guda 100,000 take bugawa a yini. Buga da jiki heartbeat da take yi din nan a wuni wallahi 100,000 ne take bugawa. Fit din nan estimate da malayen suka yi, likitocin duniya sun ittifaki tana wannan bugu 100 take bugawa. Sannan sai suka yi lissafi bugun da take bugawa a shekara gaba daya miliyan 35 take bugawa a shekara. Zuciya da wadda take bugawa, to wani gaba ne take wannan aiki in ba zuciyar ba? To shi yasa idan ta samu matsala, shi yasa hanta tana iya kumbura ka samu zaman lafiya, ƙwaƙwalwa tana iya kumbura ka samu zaman lafiya, amma zuciya in ta kumbura sai kabari. Kaɗan likitoci sun tabbatar da wannan. Amma akwai irin su vessel nasa, irin au'iyatul dumawiyya, su kuma idan suna nan gefen zuciya, idan su suka kumbura babu matsala. Amma dai kaɗan an ittifaki idan zuciya in ta kumbura an samu matsala, fashewa take lokaci guda. Ita ba ta jurewa, in ta kumbura fashewa kawai take, shi yasa in ta kumbura matsala ta ƙare. Don haka Allah ya samu dace. To wannan gabar ya za mu yi mu lura da ita? Ya za mu yi mu lura da ita? Don akwai wasu cututtuka, wasu veins da suke cikin zuciyar idan suka samu matsala har taɓin hankali yana iya saka mutum. Taɓin hankalin nan kullum tana cikin aiki. Suka ce huwa itan nan adlatun gaba ce mujawwafatun wadda take can ciki, ta kawo dakhili sadri, tana nan tan cikin ƙirji, ta gefen ƙirji, ƙarƙashin ƙirji take. Shi yasa idan ta samu wani matsala kaɗan kake ji ƙirjin mutum yake ciwo. Fi mantikatin nahdil aisar, wato ta ɓangaren hamata, amma ta ɓangaren hagu a nan take. To da haka walahu arba'u hijarat, tana da wasu ɗakuna guda 4. A wannan ɗakunan guda 4 a nan ne take aiwatar da abubuwa da zai kiyaye lafiyar mutum. Hajarataini fil a'la, akwai wa'asu guda 2 su suna sama ne. Ɗakunan guda 2 su suna sama. Wa yusamma, shi yasa ake kiransu su din yadda ake kiransu al'adanin, ake kiransu su guda 2. Sannan suna nan a ɓangaren dama da ɓangaren hagu, guda 2 kuma suna ɓangaren hagu, su kuma suna ƙasa. Wannan ababe guda 4 to su ne alatun da zuciyar ma da kanta take alfari da su, kafin mu irga wasu wanda su kuma su suke ɗaukan jini su ga wa'annan ƙofofin har su bi ga sassan jikin mutum. Don ka san abu, ka san aikinsa, ka san muhimmancinsa, kafin ka san cutan da ke damunsa. Shi ya sa ma gaba ɗaya ka ba da circulation na jini a jikin mutum gaba ɗaya
akan zuciyar take. To shi ya sa ma saboda ƙarfinsa yadda tura suke kiransa wannan ɗin cardiovascular system. Su wannan cardiovascular system ya haɗa abubuwa ne kusan guda uku. Wannan shine laraba su suke kiransa kenan alkalbu wa awiyatu dumawiyya, zuciya wato da kondunan wanda suke ɗaukan jini su gudana a jikin mutum. Ina fata na ganewa. To shata suke kiransa da wannan. To a gashi jina shine akwai suna da wannan abun nan, suna da wannan abun nan da abubuwan nan guda uku da za mu karanto, wasu veins ɗin guda uku, wasu fat guda uku, da su kuma da shi ɗin zuciyar ɗin take gadara da su. Shi ne awiyatul dumawiyya. Don su ne sukan ɗaukan jini su saka shi a cikin zuciya, wani kuma zai ɗauki jinin daga cikin ɗin ya fidda shi waje tafi kan fufu. Akwai ɗaya shi kuma ya yi linkin tsakanin wa'annan guda biyu wanda za mu karanto. Kuma duk ciwon zuciyar ɗin gaba ɗaya akan wa'annan jijiyoyin guda uku da za mu yi karatu, duka ciwon zuciya gaba ɗaya akan su ake yi. Hatta ECG da ake yi a duba yanayin wuta ko yanayin ƙarfin ɗumin da ke cikin zuciyar mutum, akan dalilin wa'annan ababe guda uku ne ake yi. Ina fata ana ganewa. To wa'annan ababe guda uku idan suka samu matsala, ko jini bai kai musu yadda suke bukata ba, ko jini ya yi kauri, ko jinin ya haɗu da wato da maiko-maiko, to wa'annan jijiyoyi guda uku fasu ne za su samu matsala. Sannan idan suka samu matsala, to zuciyar ta samu matsala. Allah ya kare mu. To akan wa'annan ne za mu dasa karatunmu a kansa. Sannan kuma ya kamata duk mai karanta wannan fanni dole ne ya san karatun asalin jinin matukun kafin ka iso awiyatul dumawiyya da yadda yake da shi zuciyar take. To don haka Allah ya samu dace. To shi yasa malai suka ce walahu sharayin, ita zuciya tana da wata 5 ne wanda ake kiranta asharayin. Asharayin ita ce su turanci tura suke kiransa da arteries. Wata 5 ne shi amfaninsa yankulu dama ne min alqalbi, takan ɗaukon jini daga cikin zuciya ne take ɗaukowa, amfaninta kenan. Arteries su guda uku. Blood vessel shi asalin kondon jini kofa wanda yake lura da jini su guda uku ne, da arteries ɗin, sannan sai veins, sai capillaries guda uku, wanda su a larabci ake karansa wannan ɗin asharayin. Sannan kuma sai al'aurida shine veins ɗin kenan, sannan capillaries kuma shine ashairat. To shi capillaries shi kan kada muka faɗa su majoni ne na wa'annan ababe guda biyu. Amma asalin masu aiki game da ɗaukan jini daga cikin zuciya ya fidda shi wa kai shi ga huhu da retona na jini wanda ake ransa right ventricle, shi kuma kaga yana nan abun nan veins ɗin nan kenan, shine mai ɗaukan shi ya fidda shi ya kai shi cikin huhu. Sannan idan ya je zan huhu ya dahu sai ya sai koma a cikin zuciyar, haka take bugawa, shiga fita shiga fita. Kuma suka ce karanci zuciya na tarban lita 5 na jini wanda yake konawa, yadda yake dafawa a yini. Ita zuciyar kun ga sai kenan tana aiki kenan. To don haka duk cutukan da ake ambato na zuciya akan wannan veins din guda uku da muka yi magana a kansu ne. Sannan kuwa duk magudanan jinin da ake magana duk gaba ɗaya a kansu ne.
da ciwon dame duk gaba ɗaya akan wa'annan ne. Hatta heart failure da ake gani, heart failure yadda za mu zo a kanta shine ma wadda za mu yi karatu ita ma a kanta kaɗan, don shi ita heart failure ya kashi hudu ne. Idan aka ce maka heart failure ba wai zuciyan gaba ɗaya ta yi failure ba ta aiki ba ne, a'a wannan al'amu ure da bil khasu kenan, an ambaci zuciyar gaba ɗaya amma akwai wani abun da ake keɓance da shi saboda yana wahalar da zuciyar ne. Kamata mai wannan fannin kuma ya san wa'annan guda hudu. Misali, idan mutum in yana son kwanciya sai an sa masa filo, ko kuma sai ya kwanta ba zai iya yin bacci a kwance ba sai yana zaune, zuciyan zai iya toshewa in ya kwanta. Wannan heart failure ne. Amma wace jijiya ta samu matsala take hakan din? Kaga ya kamata ka san da wannan. Idan ka san da wannan, daga an zo maka wallahi wani numfashi da ƙyar, bayan numfashi da ƙyar ba isa ya rigirgingine ba, wani lokaci bacci a zaune yake. To suka ce akwai abin da ake kiransa aljidatu sharayin, kaurin jini ta ɓangaren arteries na ɓangaren hagu. Jinin ba zai kai yadda yake bukata ga zuciya ya koma ga huhu ba, to dole ya dame shi. Shi kuma huhu dama shine mai hurawa a yi magana, to jinin bai kai masa yadda yake bukata ba, to ka shiga damuwa ba kai saka kwanta ba. Ina fata ana ganewa. Wannan na mana yadda zai a gane in an ce maka heart failure karka ɗauka haɗin gaba ɗaya ta samu matsala. A'a, wasu ababe guda hudun nan su idan ɗayan ta samu matsala a ɓangarensa an samu rauni, jini bai zuwa, jini bai je masa yadda yake bukata ba. Jama'a an fara fahimta ko? To don Allah ya samu dace. To za mu yi yadda za mu yi kuma mu kiyaye wannan, ta yadda za mu kiyaye wani ababe ne za mu ci ko za mu sha ta jini mu ba zai yi kauri a wannan gurin ba, ta maiƙo ba zai iya kama wannan ya bi wannan jinin ba, har abun iya zamanto mana matsala. Duka za mu faɗe sun Allah yadda. To wannan kenan. Kun ga na farko suka ce kamar yadda muka yana da wannan asharayin wanda muka ce shi a wannan arteries, su ɗin amfaninsu ɗaukan jini ne wato daga zuciya sannan ila jami'an hayi jasadi har zuwa ga wani sassan jikin gaba ɗaya, amfaninsa kenan. Ita ce idan ta samu matsala kamar yadda muka faɗa, ita ma da matsalanta, don cutukan da ke kama wannan zuciyar wa'annan jijiyoyi suna da yawa. Idan ta budu matsala, in ta matsu matsala, idan jini ya zo cikin da kauri shi ma matsala ne. To don haka Allah ya samu dace. Abu na biyu yana da abin da ake kiransa al'aurida, shine veins, inda za ka gane shi veins ɗin ittifaƙan suka ce shi ne asali wanda yake ɗaukan asalin jini jaɗin na shi ne yake ɗauka. Shi yasa a veins ido aka maka allura na hannu, ina ake fara jinsa? A zuciya, ko ba ka ba ne? Duk wanda ake masa IV na hannun nan ana za ka ga anan cikin zuciya zai ji shi, saboda zai shiga ne. Idan ya shiga, ba ya shiga ba, ya shiga zuciyar, to tabbas ya san arteries kuma zai fidda shi ya koma ga fufu. Yana koma fufu kuma zai koma cikin jiki ne, kaga ya bi jini, to zai bi inda cuta yake, lokaci guda sai kaga an samu sauƙin zazzabi. Sannan haka nan ko drip aka ɗaura mutum zai ji shi ɗigawan inda yawa yake, zaka ji har zuciyanka yana harbawa. Shi yasa idan yana zuwa da yawan nan, kaga lokaci zuciya na iya toshewa lokaci guda. To shi yasa idan kuma wannan ruwan shi ma ya samu zuwa ya haɗu da wannan jinin, kaga da ya pompa ya tafi ciki, arteries zai yi waje da shi, ya shiga cikin huhu sai ya shiga cikin jiki. Kaga nan ma lokaci guda sai kaga gaba ɗaya ka samu sa'ada. Ina fata na ganewa. To shi ne kenan hikiman da ake wa mutum allura a veins, don shi din shi ne wanda yake zuwa can asalin zuciyar, sannan kuma aikin zuciyar zai fidda shi ne bi duk jikin gaba ɗaya. Shi yasa bambancin idan aka mutum allura a hannu
na benzin wanda ake sa masa IV da sannan kuma wanda ake masa a hannu ko a duwawu. Za ka ga wanda aka mai a hannu zai fi saurin shiga jiki da wuri akan wanda aka masa a duwawu ko kuma a kafada, ko ba haka ba ne lokaci guda. To don haka wannan shine kenan, to kuma ta wannan dalilin kenan. To suka ce su kuma wannan benzin wato yana ɗaukan tamilu dami ne ilal qalbi, shi kuma yana ɗaukan asalin jini ne zuwa ga zuciya. Asalin jini zuwa ga zuciya shi ne kai da zuciya yake bugawa, asalin jinin shiga fita ne, shiga fita da shiga da fita, shi aka take pompawa, aiki kenan take yi. Sannan kwa duk jinin da ya je din, jinin sai ya dafu tukun, sai ya yi sikirinin jinin ya dafu sai ya fita. Kamar yadda kowa sai yadda cells na jini, duk likitoci sun sani in ya kai kwana 100 cells ya mutu, sai dai wasu kuma. Kaga cells da ke cikin asalin jini aka guda miliyan 5 ne, cells da ke ɗaukan oxygen miliyan 5 ne da ke cikin jini. A ɓangaren abun nan erythrocyte kenan, red blood cell kenan, guda miliyan 5 ne. Sannan a white blood cell kuma shi kuma 800 suka ce wanda yake fada da sauran cututtuka. Shi amfani red blood din amfaninsa ɗaukan oxygen ne, shi kuma white din amfaninsa fada da cututtuka ne. Tamar ido ya kai kwana 100 to aikinsa ya ƙare sai dai wani, ina fata ana ganewa. To don haka wannan kenan amfanin shi aure da benzin yana ɗaukan jinin ya saka cikin zuciya, idan ta pompa to shi kuma adarsi ya yi waje da shi ya kai shi can cikin huhu, idan ka cikin huhu ya pompa, idan ya fita shi je bi wa'annan ƙofin guda 4 da muka faɗa na sama da ƙasa sai ya tafi. Haka yake pompawa. To wannan shi ma benzin aure da shi ma yana da cutukan da ke kama shi, shi ma matsala duka a nan ake samun ciwon. Sannan abu na uku, ita zuciya tana da abun da ake kiransa a sha'irat, shi da muka ce capillaries, su din suna linkin tsakanin vein din guda biyu ne, shi yana linkin tsakanin wa'annan guda biyu, amma shi ma yana da amfani sosai, yana da amfani don tafiyansu ɗaya. Su ne asalin gimshiƙin na pompa wannan jinin da shigar da shi da fitar da shi. To haka suka ce shi asalin aurida to aminu wusular dami ne ila kulli khaliyati min khalaya jismi ne, tana amintar da shigan jini a dukkan wani sassa daga cikin sassan jikin mutum. abu da sa muka ɗauko wa'annan muke kirga su kafin iso wajen cututtukansu, saninsu shi ne amfanin da za ka iya gane matsaloli idan ya kama su. Kuma duk matsalan zuciya aka ababe kusan guda 7 din nan, 3 nan da wancan ƙofofi guda 4. To ita zuciyar da kanta, iton jinin da ke zuwa cikinta in ba ta ƙoshi da jinin yadda yake bukata ba, ta ƙoshi da jinin, shi ma matsala ne. Shi ma matsala ne. Shi yasa daga mutum ya fara jin numfashinsa yana ɗaukewa, a jiya gwada PCV a ga jinin ɗin ya geji ko ba kai geji ba, saboda rashin samun isasshen jini a jiki. In mutum ya saba da shi, yana nakasa jiki, yana nakasa wa'annan ababe guda 3 da muka yi magana, sannan yana nakasa zuciyar da kanta, har irin wannan ya zamanto idan ta kamu da ciwo to warkewanta sai Allah. Irin wannan yake sa wato wasu gilaf na gefe-gefen zuciyar din su kumbura, daga nan kuma to sai a hankali. Allah ya samu dace. Sannan akwai abun da ake kiranta wato annabdu. Annabdu shine bugawan da take bugawa,
shine heartbeat kenan, bugawa nan da take bugawa. Ita bugawa da zuciya take bugawa yana da ka'ida. Shi ne don bugawan ta wuce ka'ida, nan ma ana iya samun matsala. Idan ba ku manta ba, watanni 2 da suka wuce, waye daga cikin waye zuwa mana karatu akan hawan jini. Duk matsalan zuciya ce. To bugawar din idan ta hau fiye da kima yadda ake bukata, to anan ake samun hawan jini, jini ya hau. Idan kuma bugawan yayi ƙasa, shine ake samun low BP, nan kuma ya yi ƙasa. Jinin in yayi sama matsala ne, in yayi ƙasa ma matsala ne. To wannan kenan. To ita jiya bugawar shine muka ce a kowane yini ga tana bugawa ne a 100,000 take bugawa. Bugawan nan idan aka hada total nasu, to yana ba da miliyan 35 bugawa wadda take bugawa a shekara. To kaga a jiki dai ba wanda yake shi aiki, wanda yake wannan bugawar. Shata ita zuciya ba ta son mai yawan aikin wahala. Ita tana iya sa nan take ta sake, tana iya sa jijiyo masu samu matsala. Sannan wannan bugawar walahun abdani yana da bugawa kala biyu ne. Ana duba sama, ana duba ƙasa. Sannan ana duba daga shekaru ne. Bugawar daga shekaru ake dubawa. Kaman sama yadda ake bukata a samu 120. 120 a mai irin shekaru 30, kasa kuma a samu 80. Amma a wasu injuna idan ka guda 12 zai baka, kasa kuma sai a baka 8, duk babu laifi. Ina fata ana ganewa. A wani inji in ka gwada inji na BP nan, wani karar ga ya baka 12 zai baka, wani kuma zai baka sama 12, kasa kuma 8 zai baka. 12 ɗin na ma'ana 120 yake nufi, 8 nan kuma yana nuna maka 80 ne yake nufi. Kar ka samu sabon mashin ka ce to ya dai kuma na ga wannan 12 ya nuna. Kaman glucometer na shuga, kaga wani zai maka normal in zai kawo maka, wani 5 din zai kawo maka, wani kuma da sai ya buga maka 120, sai kai dubai 18 sai ya baka abun da ake bukata. Ina fata ana ganewa, haka yake ko? To don haka shine kenan daga wajen mashin da kowa yadda ya dauki chemistry nasa yadda ya tafi da shi, haka zai fita a yadda yake bukata. To don haka wannan kenan ake bukata. Wannan kuma ana kiransa adapt, ake kuransa lura da jini. Bugawa daban, luran kuma daban, kowanne da babinsa. Shi ka yana bugawa kawai, ba yana bugawa ba. To bugawan ana bukatan kuma lura, controlling. Shi ma controlling inda kansa shi ma karatu ne. Shi ne karatu, shi kuma yana controlling din kar ya wuce 120. Amma wanda yake da irin shekara 60, in aka samu ya kai 130 ba shi da matsala. Ina fata ana ganewa. Don komai abu ana duba shekaru. Ana duba shekaru. Sannan kuma ana bukata yanzu zaka gwada hawan jini, ana bukata lokacin da kake nutse ake bukatan gudawa. Safe da yamma. Amma yanzu saboda abun din ba control, kaga wasu suna yawo da jaka, ka je ka tafi ka gaji a zuwa manna maka a ce maka kai 150 ga magani. Najeriya ina za mu je da wannan? Tsakanin da Allah dai, ai ya kamata a kama wannan yaran. Ai malam duk wanda ya motsa jinin kan sai ya hau. Amma kana yawa cewa ne tsayan muna maganin hawan jini kaza kaza, sai a zo a makala maka. Sai ka wai 150, 160. Ka je ka sha magani sai ka samu low BP. Hakan nan shuga ma, wanda duk da rana su suna ba san ko da runda ba san ko baron da sukan ba sani ba. Sai ta baka kai shugan ka ya hau. Tsakanin da Allah irin wa'annan bai dace a ce muna da ministry na health kuma a ce a bar irin wannan suna yawo. Tsakanin da Allah dai. To shi yasa in ka je irin kasashen Faransa duk wannan shirin ba za ka same su a can ba. Wallahi ba za ka samu irin wannan ba.
yanzu ko pharmacy in ka je can sai ka samu pharmacy akwai nurse akwai doctor ba kai saka je kawai ka ce kaza hawan jini a ɗauki babu sai dai ko ka zo da takarda ko kuma wanda yake gundin ya duba ka. To Allah ya samu dace, Allah ya kawo mana sauyi. To wannan ake bukata, amma wannan masu razana mutane ne. Karka yadda da rana za a gwada ka tsakiyar rana ka zo aikin ka gaji ashe za a gwada ka hawan jini baka zauna ka nutsu ba. Wannan kan za su tayar maka da hankali ne. To rashin sanin ya kamata ne, ko kuɗi suke bukata. To don haka a wannan bangaren ya nuna mana zuciya ga inda take, sannan ga alatunta, ga su asalin wa'anda suke ta abubuwan nan din. Sannan abu na gaba sai amradul qalbi. Za mu duba yanzu cututtuka da suke cikin zuciyar, kamar yadda ya nuna mana duk cututtukan gaba daya akan wa'annan jijiyoyi guda uku da na yi magana a kansu, dukansu ciwonsu shi da ciwon zuciyar da wa'annan abinda muka faɗa na kofi guda hudun nan. Amma babban abu ba kaman wa'annan ababe guda hudu da arteries da su veins da capillaries, su dinnan wa'annan su ne jigon zuciya. Duk a takardun ɗibbu nan za ka samu za a ce maka alƙalbu zuciya takdumuhul auri da washarayin. Duk inda za ka karanta ɗibbu dai a irin takardu na Islam medicine suka ce zuciya waɗanda suke mai hidima suke lura da su suna bawa guda biyu, shine al'auri da asharayin. Shine kenan arteries da veins nan su ne zuciya. Idan babu su ba zuciya, in sun samu matsala to zuciya ta samu matsala. To na farko za mu duba da'u sharayin, ciwo da ke cututtuka da suke kama wannan shi a sharayin wanda ake kiransa arteries din nan. Su suka ce a farko akwai ciwon da ke kama shi a farko, suka ce akwai naqsul kimiyatu dami, wato ragowar taka ya kamata na jini allati yumkinuha, wanda zai iya yiwuwa tamurru minhu, jini ya zo ya gudana ta bangaren ya wuce ta yadda ya dace. Inda aka samu tawaya, jinin din bai bi yadda ya dace a wannan gurin ba, fayusbihu ajizan, sai wannan sharayin zai zamanto ya kasa an ta zawidi bi kafiyati min oxygen, zai kasa ta ƙara guzuri na kimiyya na daidai wadata na oxygen. To sai a fara samun toshewar numfashi. Inda jin din bai je yadda yake bukata ba, ana jinsa da kaɗan-kaɗan da kaɗan-kaɗan da kaɗan da kaɗan-kaɗan. To wannan yake sababa mata ciwo da ake kiransa da'u sharayin. Cuta ne wanda ya kama wannan. Kun ga wannan ba karayin matsala ba ce. Sannan abu na biyu suka ce akwai ajiltatu, shine wato kaurin jini. Idan kaurin jini ya yi kauri, ko maiko yadda muka yi bayani a kansa ya bi ta jinin ya yi yawa, to nan ma yana iya toshe wannan jinin, ba zai gudana yadda yake bukata ba, har a samu oxygen yadda ake bukata, ya kai ga zuciya, ya kai ga huhu ya pompa. Nan ma suka ga mutum ya fara haki, zuciya ya fara toshewa. Allah ya kare mu. Suka ce a wannan lokacin to zai dinga bugawa ne da ƙarfi, fit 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 fit, don tana bukata abu bata samu wannan abun ba, har bugawa ma ya koma ya kasa. Akwai wani bugawa da zuciya za ta buga da ƙarfi ba tare da jini ya hau ba. To wannan idan an yi ya gagara, to wannan fa dole sai a je a gwada ECG a wannan lokacin in ya gagara.
a je a dawo to ƙarshen za ka garki da zai rubuta maka ne ƙirjin kana cewa rubuta cewa aje to wani ya je gwada ECG. Asalin ECG ba wani abu ba ne, ana so a duba asalin lantarki da ke cikin zuciyar ne. Electrocardiogram ne ake kiransa asalinsa, wato ana nuna asalin kaifin ƙarfin wutan da ke cikin zuciya ya zo daidai. Za ka ga takardar ECG tana nan layi-layi, duk wanda aka masa ECG ya san da wannan, doga haka suna nan a zazzare haka. Idan suka fito a layin manya-manya yadda ake bukata, to wannan ya nuna wuta da yana zuwa yadda ake bukata a zuciyar. Idan ya kasa aka samu sumul to akwai matsala, ko aka samu suka ɗan rarrabu kaɗan a ƙasa, amma akwai matsala. Shi na ke kiransa, shi kuma ifi ake kiransa, efi. Ina fata ana ganewa. To kun ga duka wannan ya kamata a san shi kafin a bada maganin ciwon zuciya. Maza ga mutum zai ce kawai zuciya na yana bugawa. Idan ka je misali ko kemis ba za a tambaye ka ba ya yake maka. To wajen tambaya ya yake yi nan za ka gane abin da za ka ba mutum ba. Amma kawai a ɗauki a baka sai abin mai zuwa rikice gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. To kamata ita lafiya kamata a laime shi ta hanyar da ya dace. Kadda sauri da wani abu kamar ko nake da magana akan ulcer ko abu kadan sai a je a ce maka ulcer mutum ya je a dinga ana bashi wasu antibiotic yana ta haɗewa kawai ba tare da an bincika an tabbatar ba. Kuma muka ce ulcer asalin sa kurji ne ake nufi ba wani abu bane, kurji ne wanda yake cikin hanji ko cikin tumbi. Amma mutum daga ya ji kirji sai ya fara yin zafi ko ciki yana ɗaukan zafi shikenan, ba tare da an ji an tabbatar da shi din ba. Abu wanda yake sa zafin ciki suna da yawa. Allah ya samu dace. To wannan kenan. To kun ga ta wannan bangaren shi cutar wannan ma ɗaya muka ɗauko daga cikin cututtuka na sharayin ɗin, ba mu ɗauko su gaba ɗaya ba. Sai dai ba zai hana wani lokaci za mu iya ci gaba a kansa shi ɗin ma. Sannan abu na biyu akwai abin da ake kiransa al-itishal udatul qalbi, shine heart attack kenan. Shi kuma lokaci guda sai wutan zuciyar mutum ya ɗauke gaba ɗaya tak lokaci guda. To za mu duba me yake kawo heart attack, wani irin ababe ne suke kawo wannan heart attack din nan. Malai suka ce sababu dalilinsa, asalinsa din nan dalilinsa shi ma jillatul dami ne. Idan jinin mutum ya yi kauri ba zai iya bi ta wannan sharayin yadda ya dace ya shiga ya fita ba da veins din. Sannan ko kuma mahaikon ya yi har ya daskarar da wannan jinin ɗin, sannan ko kuma sanyi ta daskarar da wannan jinin ɗin, suka ce to fayaɗau a wannan lokacin zai yanke imtidadu dumawiyya, wato shigan jini ta daga cikin ɗayan hanyoyin jinin. Lokacin ba sai ga mutum ya yanke jiki ya faɗi. Amma alamansa suka ce yana faruwa daga kaɗan-kaɗan mutum zai ji shi ciwon ƙirji ba zuciya ba, ƙirji yake farawa tukun shi. Inda alaman har attack zai kama mutum to suka ce farko alaman da ake fara ganewa ciwon ƙirji ba ciwon zuciyar ba. Shi ciwon ƙirji ba yake nuna wa zuciya ta kamu da ciwo ba, amma yana nuna ma akwai signs na wata alama zuciyar ta fara taɓuwa da wani abu. Idan ka gwada magani kaga bai ba to ka tafi asibiti ka je a gwada ka tabbatar menene matsalar. Jama'a kuna tare da ni? To kuma duka wannan din kaurin jinin ta ina yayi haka din har aka samu har attack din, suka duka wajen sharayin din, wajen wancan pipe din mai daukan jinin. Abu na uku shine ake kiransa usurul kalbi, shine wanda muke bayani a kansa heart failure. Kamar yadda muka ce heart failure ya kasa kashi 3 zuwa 4. Kamar yadda muka bayani shi al'am urida bil khasu ne, an kira zuciya ne gaba daya shine al'am.
amma khasu akwai wasu ababe da yake keɓe ne ake nufi da su. Shi ne da za mu duba shi kuma ya yake. To shi ɗima idan abun ya gagara to akan iya ajiya yi ECG da AFib ɗin duka a gane menene matsalar. Don gwaje-gwajensa yana da yawa. To wannan su ne wanda suke da na ɗan sama-sama ne, amma suna da yawa. Suka ce yusibu surar kalbi, shi heart failure yana iya samu kila janibai kalbi, kowane ɓangare na zuciya yakan iya samun wannan. Kowane ɓangare na zuciya, ba zuciyar gaba ɗayanta ba. Zuciyar gaba ɗayanta inda ba wani sassa ake nufi ba, in ta yi failure to mutum ya tafi kenan. Inda gaba ɗayanta ne ta haɗu ta yi failure gaba ɗayanta to mutum shi ma ya yi failure a duniyan gaba ɗaya. To ya ce maka heart failure wasu abubuwa ne ake nufi, suka kamo da wasu cututtuka wadda suke sabbaba wannan abubuwan. Don wani idan heart failure na ɓangaren hagu don shi ya fi muni, don a nan zuciyar take kuma ta nan kwandon jinin yake, don ba wanda ya fi muni kamar na hagu. Shi don ta yi muni mutum yana kwanci a nan, kana jin hakinsa har wajen nan, har wajen masallaci. Wani har ƙara yake har waje kana jinsa. To wannan na ɓangaren hagu ne. To ana so idan ka riƙe wannan alamat, ka riƙe kasan wannan kaza ne, to direct ka san maganin da za ka ba mutum. Amma heart failure ma idan baka san ɓangaren dama ga alamansa yadda yake yi, ɓangaren hagu ga alamansa yadda yake yi, idan gefen ya taɓo ga alamunsu yadda yake yi, to ai ba da magani zai ba da wahala. To da haka Allah ya samu dace. To wannan kenan. To suka ce wannan ɗin kuma idza kana alqalbu ghairi qadirin, idan shi zuciya ta kasance ba ta da ikon ƙarfi akan wato nunar da jini da ke cikinta, ga ta nan amma ba ta da ƙarfi nunar da jini da ke jikinta ɗin. A nan lokaci suka ce ya tarakam, duk jinin gaba zai zo ya taru fil aurida ne, za zo su taru akan veins alai ta subbu fil kalbi, wanda yake turawa a cikin zuciya, za zo su taru a wannan gurin ne. To ba ta da ƙarfi da za ta dafa wannan jinin yadda ya dace, to su kuma jinin sai su taru a cikin veins za su taru, ba sharayin ba, a veins a nan zai taru. Idan ya taru a nan to akwai matsala. Bari mu ga, ya ce al'aradu li kulli wahidin min huma, alamomi kowane heart failure daga cikin sassan da muka faɗa za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Na farko suka ce kusurul aisar, heart failure ta ɓangaren hagu. Idan ta kama mutum suka ce yadda ake gane a farko akwai asuru tanaffusi, wato numfashi da ƙire ke fita, da dufu su'ubati, hata numfashin ma fitansa ɗin da rauni bai fita yadda ake bukata. Amma asnal istisqa, tsakiyar idan ya kwanta a rigingine kamar yadda muka yi bayani a ɗazu. Wa ahyanan wani lokaci suka ce wato ya namu jalisan, zai bacci a zaune yake, shine mafi munin daga cikin heart failure ta ɓangaren hagu. Saboda suka ce kuma abinda ya sa kaɗin don shi auridan nan ya sagbilu damu ne, shine wanda jinin ɗin zai yake fuskanta a wannan lokacin. To jinin ɗin kaurinsa ya yi sun zo sun taru a wannan jijiyar, sun taru waje ɗaya, ba su harba a yadda ya dace ba, kaga ba su kai wa fufu asalin abin da yake bukata ba. Shi ka fufu shi yake fumfawa, yana fumfa gure yana nan a toshe, yana fumfa gure yana nan a toshe. To kaga dole numfashi yayi da ƙyar,
to duk wanda kaga kwanciyansa sai a rigingine ko kuma a zaune numfashi da ƙyar, to wannan ana kiransa heart failure ne amma ta ɓangaren hagu, saboda hagun a nan zuciyar take, sannan kuma a nan aikin take, sannan kuma arteries ɗin dama shi veins ɗin dama shi ne wanda yake mai ɗaukan jinin, to ya gagara duk jini sun zo sun taru a gurin. kun ga alama ta farko, to wannan kenan. iri wannan idan ka je waje wani sai ce maka asma ne, a baka maganin asma yanzu ƙawaran kwana a ƙarasar da kai. gaskiya yanzu bai zaka mutu ya je ya samu iri wannan sai ce maka asma ne, kan numfashi da ƙyar kuma an san asma haka take yi, to numfashi da ƙyar, to Allah ya samu ga dace. sai kusurul aiman, shi kuma wannan heart failure ta ɓangaren dama, shi kuwa ta ɓangaren dama shine mai sauƙi, shi alamansa at-ta'ibu, aiki kaɗan sai mutum ya gaji. to shi ma aiki kaɗan mutum ya gaji akwai abubuwa da yawa da yake kawo shi. akwai ad-dawratu dumawiyya al-kubra, wato magudanan jini wanda take babba. don magudanan jini kala biyu ne, akwai babba akwai karama. su ma idan suka dan samu wani za ka ga aiki kaɗan ka gaji, numfashi sama-sama. to nan ma aka ce wannan ad-dawratu dumawiyya al-kubra ta babban, to nan ita ma ta dan samu matsala, ita ma za ta iya ba da heart failure. as-sugura ita ma za ta iya ba da heart failure. ina fata na ganewa. to shi yadda ake ganewa daga wajen gajiya ne. to nan ma daga abun yayi kawai abun da yake da sauƙi, ka tafi asibiti a ji a gwada a gani. farko sai a duba jinin din yayi ƙasa, to sai a gwada yanayin bugun zuciyan, sai a gwada a gani, sannan sai a duba sauran alatu abun da ya kamata a duba, sai a duba. kun ga an samu heart failure na biyu, to sai na uku da na hudu, don su alaman su kusan ɗaya. to suka ce akwai kusurun janibai alkalbi, akwai heart failure wanda yake ta ɓangaren gefen abun nan zuciyar guda biyu, ɓangaren dama da ɓangaren hagu. asalin kondon su kuma su ne suka samu rauni, ba su da ƙarfi, ko da jinin ya zo ba sa iya su pompa su dafa jinin yadda yake bukata, ko da ya zo, kaga nan ma dole a samu matsala. to suka ce wannan din farko abin da zai iya ganewa, yafqidu shayyata da mutum zai rasa appetite, wato na son cin abinci, ba tare da typhoid ko malaria ba. kaga kawai baka son abinci, an ji an gwada an ce maka ba typhoid ba malaria, sai ce typhoid din kadan ne, amma kuwa baka son cin abinci. sa'annan wa yash'ur, wannan din zai ji bi khalidi zini, zai ji kamar hankalinsa yana so ya bata, yana sa batan hankali. in dai gefunan guda biyu nan su suka samu matsala, to nan ko har mutum ji kamar hankalinsa ma zai bata, ka ba su son abinci, hankali kuma zai bata. sannan a wannan lokacin wato adilu adulat, gabobin sama za su iya ramewa, raman gabobi nan da makin gaman nan duka za su iya ramewa, ba za su kumbura ba. to wannan alama da ake gane bangaren heart failure guda hudu. a sai kenan su wasu ababe da suka taru ake kiransu da wannan sunan. jama'a kuna tare da ni ko? to kun ga wa'annan kaɗan daga cikin wato matsala ta zuciya. sannan akwai abu na gaba, akwai asbabu amradul qalbi, dalilai da suke sa kosin din cututtukan zuciya. irin su failure da muka yi maganansa, da maganan ko jini ya yi kauri ko mara kauri, ko jini ya hau ko jini ya yi ƙasa. ƙaranci ababe guda 6. na farko suka ce akwai al'ashiya'ul barida, kullum muna magana akan sanyi.
suka ce na farko akwai ababe yawan amfani da ababe masu sanyi to suna rage wannan jijiyoyin ƙarfi sannan idan suka yawa suna daskarar da jini a cikin wannan jijiyoyin yadda ka san kankara inda ta shiga yake daskarawa to shi ma yawan ababe masu sanyi suna daga cikin ababe da suke kawo irin wa'annan abubuwan da irin su heart failure da irin ciwo na ashara duk suna kawowa. Abu na biyu suka ce iksaru al-proteinat ad-dasima shine wanda yake yawan amfani da ababen da suke da protein. Ka san protein idan yayi yawa a jini, in yayi yawa to dole ne ya gajiyar da wa'annan jijiyoyi guda uku da muka yi magana a kansa. Shi yasa hakima hatta ko nama in za a dafa maka a gida a dafa shi ruwa na farkon nan a zubar, an rage protein din karfi. Ruwa na biyu wanda halima shi ma a zubar, kaga an zubar kaga daɗin kan ya riga ya tafi, to sai ka ci marar daɗin. Ina fata da gadewa. To duk wanda yake irin wannan hikimar to ba za ka samu matsala ba. Ruwan farko kan duk yadda aka yi da zubar da ruwan farko kan to ba za a samu matsala ba, amma inda ba za a zubar da ruwa na farkon nan to duk yadda kake da kokarin gage ta abun nan to za a samu matsala. Idan yayi yawa to akwai matsala. Abu na uku shine suka ce mutum mai yawatar da aiki na wahala na gajiyar da zuciyar, ko mutum mai ɗaukar abu mai nauyi sosai da ƙyar zuciyar ma ta yi aiki har ta gaji. To irin suna lokaci guda ma ce mutum zuciyarsa ta ɗauke ma lokaci guda. To kuma za ka ga irinsu sun fi matsalan ciwon zuciya, mai yawan aikin ƙarfi amma yana yin abin da ya fi ƙarfinsa ne. Bayan hana aikin ƙarfi ba, amma ba za ka yi aikin da zai wuce ƙarfinka ba matsala. Amma duk mai yawan aiki ya yi aikin ƙarfi har ya wuce ƙima, to za ka same su suke da ciwon zuciya. Haka nan ɗaukan abu mai nauyi ko ɗaga abu mai nauyi ko ka sa abu mai nauyi a kanka, zuciyar za ka yadda take bugawa. Mutum ya gwada ɗaga buhu siminti ya zaka zuciyar tana fit fit fit, to ka ɗauki abu mai nauyi a lokacin. Ko ba ka ba ne? Mutum ya gwada ɗauka abu mai nauyi ka za ka ga yadda abu yake za ta harba, ƙoƙari ta taimaka maka to har ta zo ta fashe. To shi ma sai a rage shi. Abu na hudu suka ce akwai wato ta'amuz zaman, abincin zamani. Don akwai littafi da nake zai da ake kiransa al-ghiza'ul mulawwath. Duk irin abinci na zamanin nan yanzu ba ma son daddawa saboda yana wari, ba ma so duk abun da yake na abun nan duka, amma sai dai muna son mu ji miya yayi raɗau to irin su din zaka ga yanzu duk mai matsalan zuciya ya je asibiti farko za ta ce masa ya bar gishiri ya bar magi, ko ba a faɗa, saboda an san illansu. Amma ka duba mutanenmu a yanzu, magin ka sashi a miya an dafa shi mayaya, amma ka ga mutum ya sayi shinkafa da wake ya samu magi daya a barbada a sama. Ba haka muke yi ba? Walamala duk mai wannan ba zai samu lafiya ba. Duk mai ɗaukan magi asali idonsa kana gani ka barbada akan shinkafa da wake ba za ka taɓa samun lafiya ba. An dafa shi mai aka ƙare da shi. An dafa shi mai aka ƙare da shi, balle magin kawai kana gani wai ka ji kwaɗai ka zo ka barbada a kansa. Ai kada lafiya kan babu ai. Kada lafiya kan babu. Don Allah irin wa'annan ko ba mutum bai hana kansa gaba ɗaya bai rage. Idan da ana sa maka magi guda 5 to akwai masa maka magi guda 2 a rage 3, a yage mafi yawan. Sannan in kaso za a dafa maka da magin kuma a fara dafa magin sosai, sai wuta ya ciwa magin din mutunci sosai tukun ƙarfinsa ya ragu kafin ya ci maka mutunci. Ina fata ana ganewa. Amma in kana barinsa ta wallahi zai ci maka mutunci. To don haka a rage shi, in ba a barci ba a rage shi. Sannan idan har za a sa magi a miya to kada a sa gishiri.
in za a sa gishiri kuma to kada a wuce magi kwaya ɗaya ko kwaya biyu, to malam shi ma yana da illa. Sannan abu na biyar suka ce akwai carbonate, duk abun da yake da gas, duk abun da yake da gas malam yana yawan taɓa zuciya. Wannan kan ba sai an yi bayani a kansa ba, duk abun da yake da gas da an san su, to shi ma kada a yawaita su, karka maida shi kaman shine abun shanka kawai, to wannan ma za a samu matsalan zuciya. Sannan sai alƙalak, yawan tsorata. Za ka ga yanzu ko yawan ɓacin rai, za ka ga yanzu mutum na tsorata, an ce lokacin guda jini zai watsa cikin zuciya gaba ɗaya, kaf jini ya watsa gaba ɗaya, jini kaɗan zai riga cikin zuciya, duk zai gudu lokaci guda kafin ya dawo. Haka nan idan mutum ransa ya ɓaci, za ga zuciyarsa yana bugawa, to jinin shi ma zai watsa, zai bar wannan zuciyar a wannan lokacin, to shi ma sai a rage shi. Idan ana yawa ana abu da nasa za a samu matsala. Wa'annan kaɗan daga cikin dalilai da suke kamuwa da irin wa'annan cututtuka. Suka ce alwikaya, idan kana suka kare kanka daga cikin wannan abubuwa da muka faɗa, to suka ce kullum ma zakarna, duk abun da muka faɗa ɗin nan ka samu ka kiyaye su. Akwai littafin da Ibn Sina ya rubuta na kiransa hifzu sihhati, kiyaye lafiya, don lafiyar nan shine jari. Mala yanzu duk kuɗinka in kana kwance, tun ana zuwa ana ganinka, tun ana zuwa ana ganinka, tun da za da har a gaji da kai, ko baya faruwa? Wallahi Allah, har a gaji da kai, ka zamanto a barka. Farko dai ana marmari, amma daga jinyan ya kai jinya malam to an daina zuwa. Wannan ka duk kuɗinka, in kaga wani yana zuwa kuma to watakila ko akwai abin da zai samu a baka da lafiyan ne. To don haka Allah ya sa a dace, don Allah mu kula da lafiya, ba abun da kai lafiya. To ita kuwa zuciyar nan ita ce duk abun da aka sani. Sannan sai abu na gaba, sai yadda ake magance wannan matsalolin. Yadda ake magance wannan matsalolin, farko a samu abubuwa da za su sa zuciyar ta yi ƙarfi, jijiyoyin su yi ƙarfi. Don wani lokaci ba ma cin abun da ya dace irin na vitamins da wasu abubuwa da suke ƙarawa ƙarfin garkon jikin mutum ƙarfi. Za ka ga wani kan ko yana da ci, ko yana da abun yana da shi, ba zai ci abun da zai taimaka gangan jikinsa ba. To kaga wannan ma babban matsala ce. Abincin nan shine rayuwa. A lura da tsaftan abinci, sannan a lura da abun da idan ka ci, ɓangaren nan zai samu ƙarfi, ɓangaren zai samu ƙarfi. Amma idan za mu biye wa arha, ba ma son kashe kuɗi, to nan ka akwai matsala. Idan cuta ɗaya ta tashi, sai ka kashe abun da baka yi tsammani ba, abun da kake tarawa har ya zo ya ƙare. Amma kuma idan kana kula da lafiyarka, malam sai ka daɗe baka kashe ƙwandala ba. Amma rashin lura da lafiya, muna bin wasu abubuwa masu butun nan wajen abinci, to nan idan mutum ya je ya kwanta fa malam sai inna lillahi. To doka Allah ya kare mu. Na farko suka ce akwai akulu tufa, yawan cin apple yana ƙara ƙarfin zuciya. Kafin mu zo ga maganin fa, wannan abun da yake ƙara ƙarfin zuciya ne. Apple nan an ce karanci da za ka samu a rana ka ci ɗaya, mala idan ka jera shi sati ɗaya, kullum za ka ci ɗaya, to kai da kanka za ka ba kanka amsa. Amma mutum yana gani kan ina zan cire 300 in sai apple kwaya ɗaya, kaga 300 nan rabin mudun shinkafa ne fa. To kaga daga nan dai kaga ba za a saye shi ba. To gaskiya mai yawan cin apple yana abun nan, amma ba ma cin abubuwa masu ɗanyen nan. Sannan sai carrot na yana da amfani sosai, yana da vitamin A, sannan yana ƙara ƙarfafa zuciya sosai. Sannan sai dabino, tamru, shi ma duka yana ƙara ƙarfafa zuciya. Sannan mutum ya samu miski, amma farin nan ba jan nan ba, ya dinga yana ja haka,
yana ja, to shi ma yana ƙara ƙarfafa zuciya. Zuciya idan ya samu ƙarfi, to ko ina za ka samu ƙarfi a jikinka. Sannan wanda ya kamu da irin wannan cuta da muka faɗa kuma an ce yushrabu lisanu thawr. Akwai maganin da ake kiransa shi lisanu thawr din nan, maganin yana da bada mamaki sosai. Shi an ce kowane irin ciwon zuciya ne, shi yasa na kawo shi nan. Idan heart failure ne ma, idan jinin ne yayi kauri, ko wannan yayi kauri na flushing nasa. Don da aka samu duk idan ka je asibiti, idan aka ba mutum magani na irin wannan, zaka ga abin da za a baka din, tun maganin da ake ba na zuciya, likitoci sun sani yana sa fitsari saboda ya wanke wannan hanyoyin. Shi yasa ba a bukatan shan irin wannan maganin da daddare. Ana so ka sha shi da safe, ka gama fitsari da daddare, ka kwanta ka yi bacci. Amma in ka sha da daddare, to ba za ka yi bacci ba, za ka yi ta yawan fitan fitsari, saboda yana wanke wannan abubuwan din, musamman inda wanda yake wanke jini in yayi kauri, ko wanda yake wanke abun nan maiko da ke cikin jini. In sun baka inda su suka baka, to su ma sun sani fitsari yake sakawa, saboda yana wankewa. To doka shi lisanu thawr din nan, akwai lipton ɗinsa, akwai garinsa duka. Inda mutum yana yawan shansa, to shi ko da zuciyarka lafiya kalau, yana wanke zuciya, sannan yana wanke veins wanda yake cikin zuciya, sannan yana wanke wa'annan jijiyoyin guda uku da muka faɗa, arteries da veins da capillary, duk yana wanke shi. Saboda sannan kuma yana nan kaman garkuwa ne ga wa'annan ababen. Abu na biyu ta ɓangaren magani kuma shine kusan na ƙarshe, suka ce wato liljaltati waddun. Maganin shi ko idan kaurin jini ne, ko kuma idan maiƙo ne yake cikin jininka har ya zo ya toshe wa'annan faɗin da muka yi magana a kansa, ana haɗawa. Suka ce yushrabu mughalla kirfat da karamfuli da shammar da habuhan da ahadar. Wannan ana so kamar da shi kamar shayi ne. Kirfat da kanamfari da shammar da habuhan da ahadar din nan, malam kamar da shi kamar shayi. Malam yana wanke jini fiye da kake tsammani, yana wanke jini sosai. Irin su fiyomiya dottin jinin nan da inda kana yawan shan wannan malam duka zai tafi. Sannan kuma yana kare da ikon Allah wasu cututtuka ba za su iya samun mutum ba. Irin su hepatitis din nan, irin su shuga, duka yana daidaita a cikin jikin mutum. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan idan ka same su daidai gurgudo kamar da kaman shayi, kai da kanka zaka ji lafiyar jikinka daban zaka ji shi. Sannan abu na biyu, ko da baka same su gaba ɗaya ba, karka ce kai sai ka haɗa su gaba ɗaya, tunda ba ayan Qur'ani bane. Inda ba ayan Qur'ani bane malam, to ko guda biyu ka samu ka jarraba, ka roki Allah kawai ya maka muwafaqa a kansa, ko ba haka bane? Ayan Qur'ani ne ba za ka abu nan nasa ba. Amma in ka ce sai ka haɗa sannan ba su haɗu ba, to zaka zauna da ciwo? To don haka duk abin da an ce inda ba ayan Qur'ani ba, don magana ne aka faɗa, ka haɗa kaza da kaza, in baka same su ba, to ka dogara Allah, ka ɗauka Allah zai maka. Amma idan ka haɗa su gaba da, in baka ɗauka Allah ba zai yi ba, ko ka haɗa su gaba ɗayan. To da haka abin da nake bukata, ko kirfa ɗin kawai ka samu, cinnamon nan. Cinnamon duk wanda ya browsing nasa ya sani, in browsing nasa kai ma za ka sani, yana cire cholesterol a cikin jikin mutum, yana cire duk wani dottin jini, sannan yana cire duk wani maiko a cikin jikin mutum. Cinnamon ko shi kaɗai kamar da shayinka, yana nan available a kasuwa in kaje, ba wani abu da yake mai wahala ba, ɗarinka biyu za ka samu. Amma yanzu mutanen mu damuwan mu abu ɗaya ne, ba ma ɗorewa akan abu. Mutum ya sai yau 200 kwana uku ya ƙare, gobe ma kai ce kai wannan abu akwai casa a ciki. To irin wannan ina za mu je? Ai abun da ake bukata ka ɗore don lafiya ka ta ɗore fa. To irin wannan shi da kake gani duk irin kasashen da suke yawan cina maza ga suna yawan shan adar. Ba abun da yake za ka ga mutum yana nan garan gagu da jikinsa. To don haka Allah ya samu dace. To da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.